Hello and good day. Welcome to today's episode of the Kannywood Reporter. If you are new here, be sure to subscribe to our channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Da farko dai sunana Alameda Buhari. Ne mutumin garin Jos ne, Plateau State. Wannan fim da ake ɗauka a yanzu sunan fim ɗin Wani Ƙarni. Shi Wani Ƙarni, daraktan shirin fim ɗin sunansa Hassan Giggs. Kuma labarin fim ɗin kamar misali a ce fim ne a cikin fim. To fim ɗin da ake yi a cikin fim mu ne aktocin da muke yin fim a cikin fim. Da ni Alameda Buhari, da Sarki Ali Nuhu, da kuma Zaharaddin Sani, da dai sauransu. Abin da ke faruwa a cikin wannan fim Wani Ƙarni shine mun shigo cikin jeji ne muke ɗaukan fim, alhali ba mu san yaya dajin yake ba, ba mu san yaya ingancinsa yake ba, ba mu sani ba shin ɗan adam ma yana iya zuwa dajin ko baya iya zuwa. Sai wani dattijo wanda yake amsa sunansa na asali Abdu Kano, wato Babakar Kuzu, sai ya ce yara ku fita a jejin nan domin nima kakan kakana ya bani labarin cewa dajin nan fa ba shi da kyau, saboda haka kar ku yi wasa. Saboda haka masu kallon mu, masu sauraron mu, ku nemi wannan fim da muke shiryawa mai suna Wani Ƙarni. Na san gashi can kuna kallon jama'ar ba suna yi.